Yana da kishi, gaskiya da son jama'a. Takensa juriya da gwagwarmaya da son taimakon mata da matasa. Kaɗan daga cikin ayyukansa su ne jin ƙai, tausayin mata masu ciki, taimakon marayu da ƙananan yara. Mutum ne da ke da fatan ya ga al'umma ta ci gaba, jama'a suna rayuwa a cikin aminci, zaman lafiya da lumana. Mutum ne da ke son ya ga ayyukan more rayuwa sun wadata ga jama'a. Mutum ne da ke son ya ga ƙasa ta bunƙasa ba zagi bare zage dantse. Mutum ne da ke da kishin ilimi da tausayin iyayenmu mata da son ya ga sun tashi tsaye. Masu iya magana sukan ce, dan gobe ka wanke tukunya, sannan dan gobe ake wankan dare. Mu sani, sayan nagari ke sa a mai da kuɗi gida. Tabbas. Dr. Jibrin Tafida ya cancanci mu bashi goyon baya ya wakilce ma ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu domin samar da ayyukan alkhairi a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar